Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. In ma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. A cikin wannan bidiyo insha Allah za mu bayanin cryptocurrency gabatarwa. Insha Allah za mu bayani akan abubuwan da suka shafi cryptocurrency, kama daga menene cryptocurrency, yaya ake fara, me ya kamata ka tanada da sauran abubuwan da ya shafi wannan fanni. Insha Allah za mu fara wannan darasi yadda za mu fara da abubuwan da ya kamata. Insha Allah mu je ga cikin bidiyon. Kafin nan dan uwa, idan baka yi mana subscribing ba, ka daure ka mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa ta yadda YouTube za su samu damar sanar da kai da mun ɗora sabon bidiyo. Yawwa, to da farko da ma'ana mai siya da mai siyarwa kuɗaɗe ne na online. Kuɗaɗe sun kasance ne wanda ake siye da siyarwa tsakanin suna sauka, kamar da yadda farashin dala yake a yanzu. Za ku ga ya hau ya sauka, yana hawa yana sauka, to su ma haka waɗannan kuɗaɗe suke. Wance waɗannan coins ana kiransu da coins, tokens duka ana kiransu da shi. Waɗannan kuɗaɗe sun kasance ana exchanging ɗinsu ne, ma'ana za ka siya ne a hannun wani, kamar bitcoin. Yawanci ma da shi aka fi sani. Wasu na jin ana magana kasuwancin crypto online, wasu a rediyo, wasu a wani abu. An kaddamar da bitcoin ne a shekara ta 2009. Cryptocurrency kasuwanci ne mai kyau. 2011 bitcoin ya fara tasowa. Misali kamar bitcoin shine coin na farko da aka fara, inda ya shahara sosai da sosai. Kan 2020 a lokacin ne mutane da yawa suka farga ganin yadda bitcoin ya mugun tashin goron zabi, ya ba da maƙudan kuɗaɗe. Ya sa wasu ba don Allah ba dole suka karbi cryptocurrency. Kasuwancin cryptocurrency kasuwanci ne mai kyau, mai riba, wanda ana da ilimi za a amfani sosai. Bitcoin ba iya shi kaɗai ne coin ba, akwai ire-irensa da dama, kamar irin su Ethereum, Solana, BNB, Bitcoin Cash, Litecoin, Cardano, Solana, ga su nan da dama, duka su ma sun shigo. Ana exchanging ɗin sosai. Akwai bitcoins da yawa sosai a duniyar cryptocurrency. Don haka yanzu dan uwa, abin da ya kamace ka shine, zan zayyano abubuwan da ya kamata ka tanada a matsayinka na beginners of crypto. Kana buƙatar fara, to ya kamata ka tanada waɗannan abubuwan da zan zayyano nan gaba kaɗan. Insha Allah su ne. Kana buƙatar smartphone, ma'ana babban waya. Bayan ka tanadi waya, kana buƙatar sani a kai, kana buƙatar waya, kana buƙatar sim guda 2 ko sama, kana buƙatar network sosai mai good, sannan kana buƙatar mobile banking, kana buƙatar jari. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata ka buƙata idan ka tashi fara harkar cryptocurrency. Bayan duka tanadi waɗannan abubuwan, insha Allah in dai kana bibiya ta a wannan channel, za ka san abin da ka sani a harkar cryptocurrency. Sannan ma idan ko da mutum ba shi da wani babban jari, idan ya bibiye ni a wannan channel ita, insha Allah zan kawo mai yanda zai samu jari ta cikin wannan cryptocurrency din, domin akwai bangaren airdrops wanda ake samun su kuɗi ba tare da an sa kuɗi ba. Masha Allah. Bangaren trading insha Allah duk za mu zo in Allah ya yarda. Yan uwa, saboda kama tsawaita nan zan tsaya. Yan uwa, saboda kada bidiyon ya tsaye, dole a nan za mu dakata, sai mun sake haɗuwa a cikin bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.